'yan mata. Ku ne farin cikinmu, ku ne farin cikinmu, kuma ku ne bakin cikinmu, kuma mu ne farin cikinku 'yan matan zamani. Sai da ku 'yan mata, sai da ku, da ku 'yan mata, sai da ku, sai da mu, sai da mu 'yan mata, sai da mu. Yawa soja yaron zamani ni ne naku, nace soja yaron zamani ni ne naku. Na dau salo amma salon mata ne yau, nace na dau salo, salon mata ne yau. 'Yan mata wannan tambayin ku ne. Yawa ku zo mu cashe gari 'yan matan zamani. Kai na kira ku ne, ku zo mu cashe gari 'yan mata. Soja yaro ne gaji nan kiran ku, nace soja yaro ne gaji nan kiran ku 'yan matan zamani. 'Yan mata, 'yan mata, zamani ne ba yanzu zamanin mu ne. In ba rajin sani ba waye zai yi zamani. Ni dai yanzu na yi satin da dangina ne mata. Baga ba gado na yi ba, baiwa ne daga Allah. Ban san rubutu ba balle a ce karanta, ban ce na bi ka batun dago ni ma dago ne yinsa. Ban ce na bi ka murya tun da kai ka bi ni sani. Amma ni ma yau na farawa ga 'yan matan zamani. Ina 'yan matan zamani wannan tambarin naku ne.